ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Jaruman Kannywood su sako Rahma Sadau a gaba sun fara baranta kansu da ita. Tun bayan da jaruma Rahma Sadau ta falla hotonta ya janyo cece-kuce a sakamakon wasu kalamai na rashin ladabi da wani kafiri ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ake ta kira ga Rahma Sadau kan ta goge hotunan, sai dai maimakon haka wasu irin su ma ta ci gaba da wallafawa, sai dai ta nemi yafiya kuma ta nesanta kanta daga kalaman da kafirin ke yi akan hoton nata, ta kuma nuna rashin jin daɗin ta, amma fa ta yi mursisi ta ki cire hotunan. Suka fara tofa albarkacin bakin su a kanta, inda wasu ke nema mata shiriya, wasu na nesanta kansu da ita, wasu na yi mata nasiha, yayin da jarumi Abdul M Sharif ya wallafa cewa duk wani taɓa manzon Allah kowa ya mambaranta da shi, bana tare da ke da abin da kika janyo aka yi wa manzon Allah, kika kasa cire girman kanki, ki cire abin da kika saka tirta hali irin naki Rahma. Sannan darakta Shak Isa Alolo shi ma ya ce duk wanda ya jawo aka taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi kowaye ba za mu raga masa ba, Allah ya isa tsakaninmu da ke Rahma Sadau. Sannan sarki Alunu shi ma ba bashi a baya ba, yayin da ya ce ya Allah ka sa mu cika da imani, ka sa mu nisanci duk wani abu da zai zama sanadiyar jawo mana fushinka, ya Allah kai ne, ya Allah kake yin yanda ka so da bayanka, Allah ka shiye mu da duk wani abu da yake da niyyar shiyuwa, ka hane mu taurin kai, izza da jin babu wanda ya isa ya faɗa ma da jin wanda babu wanda ya faɗa mana mu ci, ka hane mu taurin kai, ya Allah ka ba mu ikon fahimtar nasiha, ko da daga bakin ayan da muka haifa ne, balle abokan zama, magabata da abokan sana'a da masoya na gaske, albarkacin fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah yadda ka raba mu da iyayenmu lafiya, ka sa mu gama da duniya lafiya, mu zama ababen kwatance na gari.